sai ana yi ana hakuri alaji. Kai baka san abin da yaron ne mun ba. Shekaran jiya ina bacci. Yaron nan ya haura ya shiga cikin ɗakina ya kwasan mun naira 250. Jiya ina wanka ya kwaɗa samun naira 50. Sai isa ka gani yanzu ma babu abin da nake yi da kuɗaɗe na nake yawo a jaka saboda tsaro. Amma kai abin da har yanzu baka fahimta ba kenan. Alhaji yara dole sai ana hakuri. Ni fa yaron nan da zan samu wanda zai kashe mun shi da na huta. Sai isa ma yanzu ka ga na dawo gidan gonan nan da zama. Saboda gaba ɗaya yaron nan ya saka ni a gaba. Alhajin dan dauran Kai shi kenan daga ana magana sai ka rinka shiga ruwa. da mutum ba mu samu wannan damba ta shiga ba wallahi sai mun kashe ka ba za mu yi wani dile da zai Alhaji an kira wa. Waye ɗauki ruwan. Hello? ina jin ka mun kama ɗanka ne akan sai ka ba mu To yanzu me kuke bukata? mun kama ɗanka ne akan sai ka ba mu naira miliyan 20 Miliyan 20? Inna lillahi. To sai ka jike mun dukiyar tawa? Ko a mafarki Alhaji wallahi ban taba ganin ta ba. Yanzu abin da zai faru. Miliyan 20. Ko a Ni mafarki. wallahi ba zan bayar. Wallahi ba zan bayar. kana nufin yanzu dai ba za ka bada kuɗin ba mu kashe shi kenan Je ya sata mu kuɗi. Shekaran jiya ma kullun sai ya sata mu kuɗi sannan za ku zo ai yanzu nan ku kashe kayan ku babu ruwana. har bai shi kashe shi na ce mu Alhaji yanzu kana nufin ba za ka. Kai ba ka da hankali naira miliyan 20 gidaje nawa zan gina gidajen haya nawa zan gina.